Akaramakallahu, masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi. To abin da ni almajirin malam Muhammadu Bashir ne, wani makaranta ni ma ɗaya daga cikin ɗalibai, sunana Jamilu Alƙadiri. Na Fage. na Insha Allah. akaramakallahu, wani irin farin ciki ake ji a daidai wannan lokaci duba da yadda wannan makaranta ta gudanar da saukar karatun alkur'ani mai girma. Sai alhamdulillah lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na Duk mai imani idan ya kalli wannan aiki zuciyar shi za ta yi sanyi. Kuma alhamdulillah an samu kayan aiki da ma'aikaci. Na Tabbata abin da aka gani a yau na yayi waɗannan ɗalibai insha Allah mai zuwa saboda ƙarin wannan aiki da muka samu za a ga abin da ya fi na wannan Allah ya yi. na to akaramakallahu, wani jan hankali za a yi da shugabanni wajen gudanar da taimakawa makarantun addini duba da yadda makarantun boko za ka ga ba ma sai an roƙi a zo a gudanar da ginin makaranta ko kai kujeru ko wani abu ba. Na gane. Na. Gaskiyar magana wannan nauyin karatun addini Na. ba iya shugabanni ba ne kawai. Mun tashi a Hausa community. Na. Duk wanda ka gani, duk wanda gani yana tafiya akan sawayensa, Na. shi ma wannan harkar ta shafe shi. Na. So da haka ina kiran kaina da farko Na. da ire-ire na da kowa da makwabta kowa ya zuro hannu. Na. Ita kuma gwamnati muna yawa ya kuma ta kan abin da suke yi. Na. Makarantun Islamiyya hannayen gwamnati a ciki suna da yawa kwarai da gaske. To gwamnati ba mu kushe ba, amma muna so ta ƙara ƙwazanki ta ƙara shigowa domin tallafawa al'amuran koyar da addinin musulunci da wa'annan bayan Allah suka alhamdulillah an kula ni ina cikin tsarin ba wanda yake yi don samun wani abu wallahi balantaya ake yi. Burin malaman shine su ga cewa Yaran sun koya. sun koya sun hau kan hanya. Na to wani kira za a yi ga iyaye. Lalle ya wuce a goyi bayan su. Na to wani kira za a yi ga iyayen yara na gida wajen turo 'ya'yansu. su ma din ana kiran su cewa wannan aikin su ya kamata a ce sun tsaya sun yi. Na. To da Allah ya kawo da suka ɗauke musu Na. ya kamata a goyi bayan su dukkanin goyon bayan da ya dace. Na. Kuma Allah ya bada fiko kan haka. Na. Allah ya ƙara makaranta albarka. Na. Jagorancin makarantar da malaman makaranta Allah ya ƙara musu haƙuri Na. da ƙwazon koyarwa. Na. Allah ya ƙara wa unguwa albarka. Wanda suka rasu Allah ya ji su. Wata da ya zo Allah ya saka musu alkhairi. Na. Wanda na tabbata cewa in Allah ya yarda yana tare da wannan makaranta ilmin kalaban kuma da yardar Allah Na. ba za a rasa yin wani abu wanda shi ma zai zama aikinsa ya ɗore a cikin wannan makaranta. Alhamdulillah, masha Allah.